Da a ce za mu fito mu gaya ma kanmu magana ta gaskiya, ita ce kawai muna neman shugabanni ne waɗanda za su fito su nemi mulki don su gyara ƙasa, ba wai sun fito domin muradin kansu da zama wani abu a ƙasa ba, daga ƙarshe su gyara kansu da kuma iyalansu ba. Sannan kuma jami'an tsaro su zama 'yan kasuwa, wasu daga cikinsu su bar halin kasuwanci da harkar tsaro, su dawo su yi aiki tukuru domin kama azzalumi da kuma daƙile miyagun mutane da kuma miyagun abubuwan da ake. Idan ka tambaye ni menene yasa ni ce su daina kasuwanci, shine wanda bai ji ba bai gani ba yana shiga matsala ta rayuwa akan kasuwanci da ake yi da harkan tsaro. So da yawa sai ka ji an ce an kama wani a matsayin shi na informer, wato mai bayyana bayanan sirri na al'umma ga wasu inda ba aikata abin kirki suke yi ba, don kawai shi ya je ya ɗauka ya je gaba ya amfani da shi a wurin manya na gaban shi cewa na yi amfani da wannan damar na kamo wani masu bayyana bayanan sirri ne ga 'yan ta'adda, kuma ba haka ba ne. Ya yi amfani da wannan damar ne don a ƙara mai girma da kuma matsayi. Ya manta matsalar da ya sa wa inda suke a ciki. Ya manta da cewa wanda ya kama in ba halin shi ba kenan, ko kuma abin da yake yi kenan ba, ya ɓata mai rayuwa, ya ɓata ma dangin shi rayuwa, sannan kuma ya ɓata ma wannan ɗan adam ɗin goben shi. Su kuma masu mulki idan suka cire son zuciya a ransu, to za a tsaya a yi abu na gani na faɗa. Dalili kuwa shine, idan har ka hau kan wata kujera wanda ka hau ne ba don kai abin da ya kamata ba, to ka sani ba ka zo ne kawai ka nemi suna da kuma abin da rayuwa za ta ci gaba da haifar maka, ba wai ka zo don al'umma ba ne. Saboda haka duk waɗanda suke fitowa su tallata wani wanda bai kai ba, ko kuma su dinga nuna wane nagari ne kuma bayan sun san ba nagari ba ne, don a ɗauki ɗan abin da za a ɗauka a bamu kawai. Ya kamata ka sani lokaci yana ƙurewa ne, kuma damar da Allah ya sa ka samu ta jama'a a kafafen sada zumunta kamar jarabawa ce, wata rana za ta kuɓuce a hannunka. Ya kamata ka yi amfani da wannan damar ne domin goben ka kai kanka da kuma abin da za ka haifar ma dukkanin iyalanka da kuma danginka a gobe, domin ba ka ta zama da su ba kenan. Ko da a ce ka tara abin da za su ci har ƙarshen rayuwarsu, to wani a danginka dole sai abin da shugabanni suke ya shafe su. Idan muka duba mu ga cewa duka sarran yana tattare da mu, akwai wasu lokuta waɗanda abubuwan da muke yi shi ne yake dawowa yana cutar da mu kanmu da kuma waɗanda suke tasowa. Za mu ci gaba da haifarwa kanmu matsaloli da dama idan muka ci gaba da tafiya irin wacce muke yi a yanzu. Al'umma ya kamata mu farga mu gane, domin ita rayuwa tana tafiya ne da tunanin abin da zai je ya dawo, ba wai tana tafiya ba ne da tunanin abin da kai kaɗai kake ji a ranka cewa zai faru. Idan ka ci yau, ya kamata ne ka dinga tunanin yaushe nan da shekara ɗaya zan ci gaba da ci ina zama cikin kwanciyar hankali, ba wai na yau ɗin kaɗai ba. Sai mun daina kwaɗayi, mun fito mun nuna abin da muke so shine abin da muka tsaya a kai, ba wai abin da za a bamu na yau kawai mu ci ba. Na ku sai na Abdulkadir ɗan Hajiya nake muku fatan alkhairi da fatar zamu yi cikin ƙoshin lafiya.